Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Zuwa ne? Ka ce kai ne. Wallahi ni ne. Ya aka yi. Komai ma an yi. To ban labari insha. Jin jin rai ta sabanci ne. Na rufe ido na ko sai rika ganin ki da kala kala kina tsuwucewa ki. Tsuwucewa kike yi. Allah sannan wallahi sai san ki nake ina ta san ki ina ta ƙara san ki. Allah wallahi Allah mun kuma dallan tsallake tsaunin sanki ya sani tsallake tsaunin tsananin sanki wallahi Allah kici ka kan sanki ya sani lashe kujerar karamar hukumar law alquran sai na azhar shashin ginin gidan rediyon ya da manufofin sanin hakikarin sirri wallahi na ba da tallafin gaggawa ga kungiyar yan kanara masu ihun kukan law Allah na kai ziyarar gwada ta kaso kurmi layin yan tattabaru ce suke an gaida shugaban karamar hukumar law kace ne zaka zama gwamnatin jihar law sai mu gaskiya sirrin law ni ba kai amma fa ka burge ni Allah wallahi sirri shi ban san ki da ke wallahi Allah san ki ibe ne gida sai mota alquran assalamu alaikum baban ki ne wannan a kakanta ne ni kakanta ne da ubanta da ni dai ƴaƴan maza ne fada abin da ya kawo ka kai soyayya kin san babu abin da ya kai soyayya asali da tarihi ayyuwa ke san ni dan soyayya ne yo dole za ki dan soyayya ai ba na da ni saboda ubana da yaji ya san mahaifiyata sai je ya kai sa daki samuwar suka sanar manzon Allah sai sai kamar ya ka aure masa mahaifiyata ni kuma saboda in taso in zama mai karatu za ka haife ni a gaban kawai ina tazowa ne kuma ke na haɗe salamu alaikum alaikum salam ki ne haɗe ya kowa ya nuna dashi ba sai yawa ya ga ke ba babu musha yanni da aki ta gaba daya na ma in kika dora karban aki a rubuta da akwai ai to ai da ban ai din ga kai ai ne ka ban ya ka kare ka da dozu ko a ga wuyan riga kuma ni saboda so da kauna ka ni na da ke ta habbaka ta tunje ta tana mutsa ta har gide ta shige cikin zuciya ta saboda sanin soyayya da kaunan mai son soyayya ubana ya nemi kuɗi ya wahala ita da kuɗi a ruwa ta haife ni da soyayya sanan ne kuma na zo aka haife ni na samu kuɗi na tara na wahala ni ma na je ne aure a ba tsagwaran surutu irin nawa da san yan magana in faɗa gaskiya dan gane da rishin nake yau bana ba da ba ni take ba labari mun nake mata na eh a ba radio ban da radio gobi a yake kana wajen bakwai ina ba radio labari a to ka mu ba ta labari yo kuma dan ga tin da ya to Allah da dilla fa da nake suna yi kan jama Allah wayan nan samari ka da suru ki ya ya da ya ce ya kashe maka kashe ko maurin ki mu da ka bani mura ma za ka rufe da dan ne sai kai maka nan Allah ran nu sai ka ka ba ma wannan Allah roƙi ne ka da ka bar su da ka ka da ka da a kasan da ka ma kesa kai bodin sai hanji ko mutu da soyayya to ko tsaya din naji abu da shi kuma din naji zancin tukan ku amma kuma dan zancin da kuka yi yau kuma gashi ne Allah ya mun dama ina san masu zance a matsaya in tambaye ku wai zancen nan shine sana'ar ku ko kuna da wata sana'a a karki wani wahala in sana'a mu sai mu zo nan mu nuna miki amma kafin ranar dan Allah kuma tsaki a gidan ku saboda zuwa nan daga fakin da jira ta cikin da fara haje maganganu a ciki saboda daki nan ne gidan haya ne sai ta mata ki sai ne daga ki sai kwata ko ni ga mu ga daura auren alquran kawai ga daura nan na zo sai na zo kan ya zo da sana a ka taro da ka da sana ki da jizo Allah ga kowa ya tafi a ji a zo da sana wannan wallahi ro zan kama ka inda kai ka baka da mutunci kai daga zuwa na ga Allah ni da ka sama da ai muku albarka so nake tsaye kashe daya dan Allah bare shi bare shi ido na fa bare shi ka bare shi na fa zai baka ka baki wallahi ka bare shi da kito Allah ya mai le mai kai ga kake ana kai me kake yi ni soyayya nake ko ka ban mana gidan ma an fara ta labari ta cewa tana so na kuma shi ne za ku zo wa take so dan Allah sai ya fuka kaman Allah ya sa kake tsinke su iskan ki kake bi ka ta da ka damu kai dan ka ta kai ne karfin ka shi ma dan dole dan dai wai an da wani yake dai wallahi ina ga bara mai gidje ta kafa bi sai ri bara maka fulashin dan kadan
saboda ka sake wa ainihin fulani nan makaro.